إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل دلالة في النار وبعد أن uwa na cikin wannan kafa ahlul riyadus salihin ina muku gaisuwa irin ta addinin musulunci assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu da fatan kowa ya wuni lahiya kuma da fatan kowa sha ruwa lahiya to alhamdulillah kamar yadda na ɗan yi bayani a sama cewa introduction ne na yi na huto in yi developing maganar da na yi a can sama par rapport à ce qui est en train de se passer donc en Moyen-Orient, c'est-à-dire la guerre israélo-américano et iranienne. Vous avez entendu donc ou bien vous avez suivi les analyses de notre sœur Linda Larbaoui sur For You Media. Et je vais revenir sur les analyses de Linda en Hausa. Zan dawo bisa kan analyse kin da Linda ta yi a game da conflit yau da yake faruwa a Iran kuma da division ta musulmi da suka kasance shi'a da sunna daga ina suka fito. Wanda ta yi shi en français, c'est un terrain très glissant, même Linda elle a évité donc ces sujets. To, ni nan ga ces sujets-là je l'ai décortiqué donc dans cette plateforme. Ça fait longtemps que j'ai fait les sujets et surtout concernant donc les deux guerres qui s'est opposées donc entre les Sahaba, c'est-à-dire la bataille de Siffin et la bataille de Jamal. Nayi abin da ya shahi bataille de Siffin, nayi abin da ya shahi bataille de Jamal. La bataille de Siffin et la bataille de Jamal. Kenan wannan su ne bataille wanda aka fara yi tsakanin musulmi da musulmi in kuna tuni. Wanda suka jima cikin ahalar riyadu salihin time ne wanda yake da dogo tsawo gare shi ba ni iya dawowa tamkin waɗanda suke cikin kafa da jimawa wannan time ne na yi shi a trois reprises j'ai fait ce thème là, j'ai fait la bataille de Siffin, j'ai fait la bataille de Jamal. Na ɗauko shi tun daga farkon événement depuis la mort du prophète sallallahu alaihi wasallama na kawo shi har lokacin da aka zo aka yi bataille de Siffin kuma da sai qui a conduit maintenant à la division donc qu'on assiste aujourd'hui, c'est-à-dire monde chiite et sunni. Après la mort du prophète sallallahu alayhi wa sallam, tous les événements qui se sont passés après la mort du prophète. J'ai fait ces thèmes-là donc dans ces forums. Na yi wannan tamkin a cikin wannan kafa ta Ahlul Riyadu Salihin nan da shekara 6 ko 7. Duk wannan abin da suke faruwa a yanzu a nan duniyar mu, abin da consequence kin da muka zo nan, wannan duka suna cikin ababe wanda suka faru can baya. To Linda Larbaoui ta kawo muku fashin baki vraiment de très haut niveau. Wannan shi ake cewa fashin baki na wanda yake da ilimi, wanda yake da tarihi. Tunda ba duk wani Pan-African ba zai san matsala da take faruwa ta gabas ta tsakiya. Kamar yanda ita ta sani. Kenan dan duk wani Pan-African wanda zai zo yayi wani fashin baki in dai a game da gabas ta tsakiya ne wallahi sun matallahi kowane Pan-African ne bayan Linda Larbaoui yake. Ita c'est une historienne. Tana da histoire a kanta. To su wane yawanci ya da kemit wanda daman ilson contre donc l'islam da sauransu voilà. Kenan wannan kaga ba za su maka ba in analyse vraiment objective, za su yi in analyse erronée ne des faits saboda ils sont contre l'islam c'est des kémites, donc ba yanda za a yi annoken ka su zo su maka wani analyse ta kirki. To donc voilà,
Linda historian ce, kuma internationalist ce, ta san duk abin da ke faruwa inda abubuwan da ya shafi gabas ta tsakiya ne, wannan ba a gaya mata shi. To, don voila, don haka Linda tana nan cikin forum kinga, tana cikin group kinga. Don wanda suke baki da suka shigo video kinta ne suke gani wata ran abu kan yanar gizo, amma wanda suka sani deja sun san tana cikin group kin, kuma ta saba hutuwa ta fashin baki. Safe instrument da na sa ta cikin group kin nan, me aikin da ta yi da yawa ne a cikin group kin. Tana cikin group kin Linda Larbawi. Donc in ta samu dama, elle devrait sortir hier, mais hier elle avait aussi, donc elle a été sollicitée. Ana sollicité kinta partout. Duka kasashen Larabawa duk wani abu ya taso analyst suna taɓo ta. Duka le pays maghrébin kowa santa da yawa mutane, duk wanda yake harkar siyasa a Maghreb to ya san wace ce wannan Linda Larbawi. Wanda suke le Pan-Africain yawanci duk sun san wace ce Linda Larbawi. Don kenan ba bakuwa bace. Duk masu bin social media sun san ta kwa. Saboda tana da ilimi, tana da basira, kuma ita ce a irin waɗannan su ake cewa intellectual. In kuna neman irin intellectual wanda suke cewa intellectual a Niger da saura, in kuna neman intellectual to irin su Linda Larbawi, elle fait partie des intellectuels africains. Wannan shine ku gane da wannan. To Allah sa mu dace, Allah taimaki Linda, Allah ya ƙara ƙarfafa mata gwiwa. Don ina jinjina ma uwata Linda. Da haka na ka muku bayani tun daga mutuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda mi musulmi yau su san tarihi ba, musulmi yau su karanta tarihi, sai kawai abin da aka dora su na aqidunsu. Aqida ita ce yau da yawa musulmin Afirka suke bauta ma, abin da aka dora sama aqida. To bayanin da nake nan da shekara 7 da suka wuce, a yau shine il est devenu d'actualité. Yau shine mutane suke kama gurin. Lokacin da na fara bayanin wannan a nan cikin kafar wa'annan, akwai wa'anda daga cikin wa'anda suke ɗalibai na ne a cikin kafal, wa'anda suka fasa ma bibiyar abin da nake yi, saboda gani suke na koma dan shi'a. Charles kai ma na koma dan shi'a. Abin da nake wannan ina ya saba ma sunna ta magabata, ko sai ka rasa wani magabatan ne. Aka ce su suna bisa kan sunna ta magabata salafas salih, sai ka rasa daga ina ne zaka dauko salafas salih kin. Haka aka dora su suka bi. Muka janyo musu kowa, muka ka musu duk abubuwa na ilimi, amma wanda kwankwada aqida shi ba zai gane ba. In ba Allah ya gama da katar ba, ya je yayi karatu, Allah iya san shi kuma sai ga ya gane abin. To amma yanzu malaman da yawa waɗanda ajiya suke inkarin abin da muke hodi sun dawo sun bi irin fatawar da muke. Duk wanda suka je suka karatu kasashen Laraba nan, a yanzu ba yau diya sun zo suna supportan Iran. A shekara 2 da ta huce in ka ce su huto su ce Iran abin da ta yayi daidai, wallahi Allah za a ce maka aka haukaci. Ya za a yi? Suna ga da Iran da Isra'ila ɗaya ne. Suka ce da Iran da Amerika ɗaya ne, ɗan juma ne da ɗan jumai. Haka suka faɗi malaman naku da yawa waɗanda suke bin ɗan nan ɗariƙun ko sect kin nan na salafiya ko haka suka faɗi, ko ba haka ba suka faɗi. Ta suka yi su da Iran da Isra'ila ɗan jumar ɗan jumai ne. Fatawansu suna nan. Wanda suke so sai su iya turo su ana, amma yanzu ba zancen ba ake, tunda sun gane su da kansu, sun fara ganewa wannan aƙida ce aka kwankwada musu wanda ake so su iya a Saudi Arabia, sun fara ganewa. Sun fara ganewa, Allah ya fara maido hankalinsu, suna ganewa, suna aiki da hankali ba da aƙida ba. Yanzu sun gane cewa ba ɗan juma da ɗan jumai bane Isra'ila da Iran. Kuma yanzu Saudi Arabia tana ɗanɗana kuɗatta. Kamar yadda na ce muku, in na ce Saudi Arabia, ku bar ka mini zancen Makka da Madina. Makka daban, Madina daban. Saudi Arabia wata mamalakatu ce, mamalakatul arabiyyatu Saudi ake ce mata. Wa'ansu Laraba ne, gungu ne na Larabawa da ake musu mulkin mallaka. A nan Laraba nan suka kama wa'ansu gungu suke musu mulkin mallaka. Tun lokacin da Muhammad ibn Abdul Wahab ya je sa hannu suka yi sunyi da shi da Muhammad ibn Saud. To wa'annan su ne suka je suka yi kirekin le royaume saudien, c'est ça, c'est un pacte entre Mohammed ibn Abdul Wahab et Mohammed ibn Saoud. Et Mohammed ibn Abdul Wahab, il a tué beaucoup de musulmans, il a massacré beaucoup de musulmans, et au nom de Tawhid, da sunan Tauhidi. Ya ce kuma duka duniyar musulunci ba wanda ya san Tauhidi sai da yazo tun daga zamanin sahabbai. Wannan ba hariya bace. Mohammed ibn Abdul Wahab, son propre frère Suleiman, c'est son grand frère. Shi grand frère kinshi da kanshi sai da wannan kinshi suka fasa magana. Uban shi sai da kore shi daga gida. Ya ce ya za a kai kaɗai ka zo ka ce duk duniyar musulmi ba su fahimci tauhidi ba tun zamanin sahabbai sai kai. Haka Muhammad ibn Abdul Wahab ya hodi wa. To amma wanda suke ƴan salafiya ne ko ƴan wahabiya sa ga muku wannan.
sa taɓa kawo muku wannan littafin da nake muku magana a yanzu ba za su taɓa kawo muku tunda an ce musu fitina ne Saudi Arabia fitan ko bar karantawa to mu kuma kowanne karatu miki to kai in ka tahi Saudi Arabia ko ka tahi Al-Azhar ko ka tahi Madina ko ka tahi ina akwai littattafai da ake cewa ku karanta fitina ne saboda me aka ce ka karanta sai ka je ka nemi me yasa aka ce ka karanta shi kowa da kilkulum kin da ake bashi a ce wannan kilkulum kin ka ne da za karanta in shi a bangaren su ma haka ne to shine to amma ku musulmi me aka ce ku tsaya kullun kiran da nake anan menene alwasadiyya wa kazalika ja'alnakum ummatan wasata litaquna shuhada'a 'ala nasi wa yakuna rasula alaikum shahida ko ba haka ba kullun abin da nake janyo hankalin mu ne babu ruwana da kowace aqida amma ni musulmi ne ka tsaya a matsayinka na musulmi to yanzu waɗanda ma a da ba su yarda da fatawar da muke bada yanzu ba sun bi ba di yawa sun gaskata abin da nake hodi a baya di yawa daga cikin waɗanda suka kwankwadi balakin ma na salafiya masu gabar da ni yan salafiyar yan Saudi Arabia yan kare Saudi Arabia suna nan yan kare Saudi Arabia daga an taba Saudi Arabia an taba sunna an taba ahlus sunna an taba waye saboda su sun san in suka yi wannan za a hana su zuwa Makka da Madina za a je a musu gami a ce wannan malami da kuka rena yanzu ya koma wannan iya suka ku iya dar ma ɗan shi'a gindi ya zama ɗan shi'a shi'a an ce kafirai ne an ce suna da wata Qur'ani an ce wa duk wannan propaganda ne na ƴan wahabiya to Allah ka sa mu dace ce conflit israélo-américano-iranien nous conduira au grand signe de la fin des temps. Et si vous vous souvenez, dans ce forum, j'ai fait un moudou ou bien un topic, un thème sur les grands signes de la fin des temps. Les grands signes et les petits signes de la fin des temps. Les petits signes de la fin des temps, ou bien alamat sa'at sugura. Les grands signes de la fin des temps ou alamat sa'at al-kubra. Donc, j'ai détaillé ces deux thèmes-là. Alamat sa'at sugura ou al-kubra. Voilà. Les petits signes de la fin des temps sont presque terminés. Maintenant, ça reste les grands signes de la fin des temps. Et je vous ai apporté un hadith du prophète sallallahu alayhi wa sallam concernant les grands signes de la fin des temps. Un jour, le prophète sallallahu alayhi wa sallam était sorti devant sa cour et il a trouvé des sahaba, ils sont en train de discuter donc de la fin des temps, de Qiyamah. Et le prophète sallallahu alayhi wa sallam leur a demandé qu'est-ce qui se passe. Et ils ont dit au prophète sallallahu alayhi wa sallam, nous sommes en train de parler donc à propos donc de Qiyamah, de la fin des temps. Et le prophète sallallahu alayhi wa sallam il dit celle-ci n'aura pas lieu tant que vous ne verrez pas 10 signes. Et maintenant le prophète il a énuméré les 10 signes de la fin des temps dans un hadith authentique. Et ce hadith a été rapporté par un sahaba du nom de Hudayfa ibn Asid al-Ghifari radiyallahu anhu. To sai amsa zuwa ga tambaya da Alhaji Dauda Tankame ya meko na cewa iya tambaya cewa to harkar demokrasi shin dan Allah a Amerika akwai demokrasi? Yau ba Amerika ba a duka duniya ai babu demokrasi ai. Yau demokrasi menene an kirkiro ta ne saboda a mallaki waɗansu kasashe waɗanda suke ce ma Chairmond. Chairmond. Saboda su aka kirkiro demokrasi. Saboda su aka kirkiro Majalisar Ɗinkin Duniya. Saboda su aka kirkiro Bankin Duniya da FMI duka saboda su. Wani makamashi ne wanda za a ci gaba da mamaye su da mallakar su da shi. Yanzu ai tura mulkin mallaka sun hwasa zancen ma yanzu demokrasi. Yanzu kawai da Donald Trump ya zo sai huddo sabuwar doctrine. Kawai zai iya zuwa kirkiro wani abu ne don ya je mamaye wata ƙasa. Kun ga Maduro da sunan kwaya ya je kamo Maduro da ya kawo shi ya fara zancen mai. Najeriya ya kai musu hari da sunan dan aje a sace musu ne amma ya dauko zancen Kirista ana kuntata ma Kirista a Najeriya. Yanzu da ya tafi Iran suka je da su da CIA da Mossad da MI6 suka kirkira wata revolution de couleur da suna a yi juyin mulki a Iran. Wannan ba su ci nasara ba. To wannan kuma shi kuma da sunan wai an kuntata ma musulmi. A can ya je ya kare Kirista wai shine mai neman incin Kirista. A nan kuma hallo ya zo shine mai neman incin musulmi.
tunda shi Donald Trump bai san harkar siyasa ba, shi abin da ya sani zamba, harkar shi daman ta kasuwanci ce, kuma a kasuwanci ma ba kasuwancin tsakani da Allah bane Donald Trump yake yi, a real estate ma da yake yi. Real estate developer ne shi Donald Trump, iya sayan gidaje ne, iya saidawa ko iya zuwa ya gine-gine na otal da wani mi, shine a inda yake, kuma a nan kin ma a cikin gashi da suna bugun hanci ne iya na zamba. Duk rayuwar Donald Trump a zamba ta kare. Wannan dan taliki na karanta tarihin shi ne Donald Trump, na karanta littafin shi. Wane ne Donald Trump na sani, ni zan gaya muku waye Donald Trump. Shi yasa a lokacin da za a zaɓe shi muka ja hankalin mutane muka ce ga irin bala'in da zai kawo a duniya, gashi nan abin da yake faruwa. Dan haka zancen droit international babu shi daman. Wannan droit international da United Nation da sauransu duka da aka kirkiro makamasai ne aka kirkiro don a ci gaba da mallakar wa'ansu kasashe. Tura sun ma kansu yaƙin duniya na ɗaya aka zo aka sasanta, aka zo aka yi SDN, Société des Nations. Bayan SDN ta yi ishuwe, yanzu daga baya a yaƙin duniya na biyu da ya zo aka zo aka kirkiro gashi da suna Nations Unies. Nations Unies kin ma yanzu gata nan Donald Trump ya tarwatsa ta, saboda tun da ya zo da sunan doctrine kin shi na cewa shi outlaw ne, babu ruwan shi da wani doka. Ya huddo droit international ya ciccira ta, babu zancen droit international. A can daman ana yaudara 'yan Afirka ne kawai. Wannan taron majalisar ɗinkin duniya suna zauwa ne, su ba su da wani kima, kawai zauwa dai ne suke yi. Ba wanda zai ɗauki wani magana ɗan Afirka in ya zo bisa kan wannan ya kare da skurkin shi tahiya shi, kawai dariya dai za a mishi. Ba wanda zai ɗauke shi an kwant, ku gane da wannan. To kuma 'yan Afirka sun gaza gane wannan. Wani gashi da suna Union African, wani Sediya, wani waye, dukan su wa'annan makamashai ne na wa'annan tura na mulkin mallaka. Ba yau ba mun yi ta gaya ma 'yan Afirka. Duk taro ne ake kawai na aje a sha shayi a watsi. Ba wani sauyi da suke kama Afirka, babu. Turawa da suka ka demokrasi don su zaɓi wanda suke so ne su naɗa su ɗora, saboda ita demokrasi kin nan wani makamashi ne na mulkin mallaka, sai wanda suka ga dama za ɗora. Ba demokrasi ba ta kamun irin su Bazum, a da aka yi zaɓe Bazum ya ci, ai bai ci ba, amma da suna an je ƙuri'a ya ci, da suna a yanzu ikirarin da ake yi wai sai 'yan president ke democrat kamar elu, wanda duk ɗan Nijar ya san tsakani da Allah ka tambaye shi ka kame Qur'ani bai rantsaya Bazum bai ci ba iko. Sata aka yi, an yi a ringizo, aka kishi mutane, aka kwace akwati, aka ce kuma dole ku yarda. Shi da kanshi kafin a yi zaben ya san sai ya ci. Ya ce za mu kasa ku, kuma ba wanda ya sai wani abu, ya sani, saboda wannan ya dogara da Macron. Shi yake Macron zai sa ya zo ya yi mandakin shi ɗaya biyu ya ƙare. To aka ce kana taka Allah iya tashi. A lokacin da duk sun kwaci iko da ƙarfi, suka samu malamansu suka zo suka fara qul illahumma malikal mulk tu'tal mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha bi yadikal khair. Suka janyo ta, suka fassara abun su. Bazum ya kai iya dokashi, ya tattara mutane, ya zazzare musu ido, ya janyo ayoyin Allah iya musu karan tsaye. A rubuta mishi ma ayal a rubuce a matsayin balarabe bai iya karanta ta. Fankihu ma ɗabalahum minan nisa. To a ya ɗauko wannan fankihu kin nan ya gaza karanta ta, ya ce kuma ya yantar dirkin a cikin ikon shi mutum ya armi mace guda biyu. Wannan doka ce irin ta fir'aunanci. Wai Allah ya yi doka, kai ka ce wai a'a, wai duk wanda ya saki minister a cikin gwamnatin shi ya armi mace guda biyu, ya ce zai kore shi daga iko. Ya zama wani karamin fir'auna. Iya nan iya tashi bai san ba, ɗan lokacin shi kalilan ne. To wannan shine, in ka ce kana karan tsaye da ayoyin Allah ba za ka kai labari ba, wallahi sun matallahi. Don haka mutum duk irin abin da za ka yi abinka. Amma inna rabbaka labil mirsad, Allah iya madakata, iya jiran kowa. To don haka irin waɗannan irin su Bazum su ne ake kawa 'yan demokradiyya aje a jeho muku. Turai za ta zaɓe su ta turo su mata aiki. Tunda kaga Bazum da yake Turai yake ma aiki, ya ce uranium naku, ya ce kawai da albasa da laka ma duka sun hishi. Tunda ita laka ka je kai gini da ita, ko ka yi birgi, ka yi gini da ita kuma albasa kun sai da ku samu abin shiga. Iranium amma ba naku bane, na horon shi ne. Haka su Hasimi Mas'udu suka faɗi. Iranium na horon shi ne. Man fetur su ma nasu ne, da su da ƴaƴansu da waye za su yi min kaya a cikin shi, su yi abin da suka ga dama. Suna tsammani shikenan sai Mahdi ya bayyana, suna ta lissafin su za su yi shekara 50, su ƙara 50, iyansu su yi, jikokin su yi, wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Ba su san wannan ba saboda jahilcin su. Kuma wannan sune intellectual namu na Afirka ba. To sai Hasimi Mas'udu, sai Bazum philosoph. To haka suka yi ta wannan abubuwan, suka yi ta rudanin su. Suka yi ta rudanin su, muka ce dige ku kiyaye, gina ku kiyaye. Ba haka ba ne ta faɗi. Su Bazum ba na musu hannunka mai sanda ba da jimawa.
waɗanda suka sani na yi ta musu hannu nace wannan buku kai labari fa ku kiyaye. To dan haka mu duk abin da muke hodi ku rubuta ku aishi, wanda suke bin din nasihar da muke yi da wannan wallahi za su gani, kuma wallahi in dai suka bi in sha Allahu mu ayoyin Allah ne za mu kawo da abu na wahayi ne, wanda yake aiki da wahayi ba za ka gama shi ba da wanda kawai rudani ne na duniya yake bi. Kuma za mu ɗauki abin da in muka ɗauka mun san shi ne daidai, in duk duniya za ta ƙi bin wannan abin da muka bin, to saboda mun san da wahayin muke aiki na Allah shi za mu tsaya saman shi. Lokacin da nake magana a game da wannan makirci na Larabawa da waɗanda ba su gane ba suna zancen wani sunna su wani zancen waye, yanzu duk malaman nasu ba sun dawo ba, yanzu malamin ma iya tsoro ya huto ya tugumi Iran, waɗanda a jiya suke zagin Iran kin suka ce da su da Isra'ila dan juma da dan jumai ne, a yanzu sun huto su ma ɗaliban su maganar wannan za su ce a wallahi su malam Faffa sun hudi muka galehin su, muka ce ai ga ni professor yayi Madina yayi waye, muka ce muku a Madina wani irin karatu ake koya musu, a Makka wani irin karatu ake koya musu, muka ka muku tarihi ba ku yarda ba. To amma yanzu shine ala'in duniya gaba daya, shi yasa Allah a cikin Qur'ani yace wa in tudi'u akasara man fil ard yudilluka an sabilillah in yattabi'una illa zanna wa inhum illa yakrusun. Allah ya ce inda za kuma akasarin mutane biyayya, ku da kuke da ilimi za su batar da ku, zan bi sarran mutane ne ko abin da Allah ya faɗi zan bi? In duk duniya za ta kafirce ni dai zan tsaya a bisa kan ayal Allah. Wa in tudi'u, inda za ku yi da'a akasara man fil ardi, da yawa daga cikin mutane na ban kasa yudulluka an sabilillahi, za su batar da kai. To mu kuma ba mu yarda, za mu bi abin da Allah ce ne, in duk duniya ta kware baya wani abin da muka hararo muka hasaso za mu ce muku gashi, in kun kiya kun ce ku yarda ba zuwa gaba kwa yarda ai insha Allah, tunda maganar Allah ce bata tashi. Wa man asaddaqa min Allah qila, wahi Allah gaske zance. Dan haka wannan mu shine da Allah muka dogara, ayoyin Allah za mu kawo muku, hadisan manzon Allah za mu kawo muku ingantattu, za mu tabbatar muku da ingancin hadisin a travers les versets coraniques. To yanzu wannan methodology kin ce babu Africa, saboda aqidin da suka yawa da littattafai da suka yawa na siyasa na waye, aka duddura ma mutane da littafin ilimi, littafin waye, ko a koya maka lugha ta larabci, lugar larabci za ta gyara maka wani abu, a koya maka sarfu da balaga da waye waye, wannan duka su ne za a ka bata shekaru da shekaru, wanda ba za su saka ba aljanna, ba za su saka wuta ba. Ka iya lugha ta larabci ba za ka je ka shiga aljanna ba in baka yi aiki ba. Ka iya sarfu, ka iya tajwid, ba zai saka aljanna ba. Qur'anin nan ka karanta ta ko babu tajwid, in dai zaka yi aiki da ita zaka shiga aljanna. Wannan ita ce magana. To da haka wannan shine magana Alhaji Tankama, babu demokradiyya a duniya. Ka gane, demokradiyya an kirkiro ta saboda masu karamin karfi wanda za a je a zalunce su. Lokacin da demokrasi ta zo aka kawo mu harka ta gashi da suna FMI, Bank Mondial, anan ne aka zo aka yi devaluation na franc CFA, a nan ne aka kawo wannan ajustement structural, duka wannan shi ya halaka kasashen Afirka. Kal ka kara kakka rage, duk wanda ya san siyasa haka zai gaya ma. To wannan mu shi muka yi ta faɗa da jimawa, yan demokradiyya kuma muka san wannan system ne wanda zai ruguje da kanshi. In ma an barta ba a musu ba juyin mulki, za su ruguje da kansu ne, saboda za mu ci gaba da wayar ma mutane kai cewa wannan ba system bane wanda zai sa ƙasa ta ci gaba. To a yanzu yan Nijar diya ba sun tsani demokradiyya ba, ko suna son ta su koma, wallahi ba sa so. Ba wanda yake son demokrasi a l'Occidental fa. Tsari na cewa na demokrasi, tsarin in za a bi shi a ce wanda aka hiso yan kasa ko abin da al'umma take so shi za a bi, shine demokrasi. To ta turai ba haka nan bane. A yanzu a Nijar muke demokrasi, saboda duk abin da shugaban kasa zai yi ra'ayin yan kasa yake bi, duk abin da ga yan kasa suke so shine shugaban kasa hanyar da yake bi kenan. Kuma duka irin shawarar da muke ba su wa'annan magabata ne, duk abin da muka ga 'yan ƙasa ba sa son shi ko abin da zai iya kawo wannan hanyar da za a kawo shi muke a samu a done can a done nan. Amma duk abin da kuka gani a yau shugaban ƙasa ya samu karɓuwa saboda tausayin da yake ma 'yan ƙasa, san su da yake. Me yasa aka so Tanja iya son 'yan ƙasa, kuma da harshen su yake musu magana, abin da suke gane, ba dogon turanci za a zo a yi ta ma mutane ba. Wannan bai ya sa ka samu karɓuwa, sai dai aje a sayi ƙuri'u a yi waye. To yanzu babu zancen aje a kashe wani kuɗi na wani zaɓe na wani ƙuri'u, a'a wannan babu shi a Nijar yanzu, ku hudda shi, ba mu da shi yanzu. Allah taimake mu. To da haka zancen demokrasi babu shi, Alhaji Tankama, babu demokrasi. Yaudara ce dan aje wanda irin su Trump suke cewa banana republic, aje a cuce su, saboda shi aka Amurka ta da tura suka kirkiro demokrasi. Kuma droit de l'homme, tunda Trump ya zo ya tona ma duniya asiri da babu droit de l'homme, ya je ya kamo yan president dan neta sovereign, ya kawo shi Amurka, an sa mishi kata a hannu da kafa, an wulakanta shi. Yanzu shine yake nema je a Iran ba za ta sabu ba. Kashe Ayatullahi Ali Khamenei ba wai nasara bace suka ci, wannan shi zai kara ma Iraniyan hasala,
na su je su ragwargwaza duk wani abin da Amurka take da anan. Wannan ƙarshen Amurka ne zo, kuma na ce muku Iran ba yanda za su yi da ita, ayal Allah ce anan, ba su iyawa. Kashe in ayatullahi 100 suka kashe, wallahi ba su ka ƙarshen Iran, wallahi. Saboda alƙawali ne na Allah, walan yaj'ala Allahu lil kafirina 'alal mu'minina sabila. In ka yarda da wannan, to in baka yarda da wannan ka samu kanka cikin hatsari, kuma wannan ita ce za ta tabbata. Allah sai ya daga tutal alƙadarin addinin musulunci, suna so ko ba sa so. Alƙawali ne Allah ya ɗauka ma annabi Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah shi ya turo annabi bidinil haqi li yuzhirahu ala din kulli. Allah zai daga shi. Allah ya turo manzon Allah da gaskiya da shari'a, kuma dan addinin na musulunci ya kasance ya ɗaukaka bisa kan duk wani addini na duniya, ko da kafirai suna so, ko da Amurka tana so, ko da batta so, ko da Isra'ila tana so, ko da batta so, wallahi addinin musulunci sai ya cara. Na yi imani da hakan. Kuma me zai ka ƙarshen Iran? Tunda yanzu a duniyar musulmi ita kaɗai ce Iran wadda take da makami wanda tura suke tsoro, saboda mi sun yi aiki da ayal Allah, wa a'iddu lahum mastada'atun min quwwa. Larabawa suka ce sun dogara da Amurka, sun yi tawakkali da Amurka. Amurka ta kare su Arabki Aramco, ko Arabki Qatar, ko Arabki Dubai, inda suke zuwa suke fasikancin su Amurkawa. Allah duk zai ka ƙarshen su. Iran he ta gurguje su da izinin Ubangiji, he ta fatattake su. Tana ta fatka yanzu, maganar da muke tana fatkar Isra'ila da ƙarfin Allah. Sun gane duk makamman Iran, kuna ga sunayensu da gare su, Shahid, Muhajir, suna da wata misil wadda ake ce ma Muhajir, mai hijira. To ita ce suka ma Isra'ila tanadi, Muhajir. Wannan Muhajir kin bala'i ce. Kuma duk a jikin waɗannan misilkin Iran an sa wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah harama. Duk abin da za su jehwa da izinin Ubangiji za su yi jihwa, kuma sai ya samu abin nan insha Allah. Wannan sun yi amfani da ayal Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya umarce shi ce kai jinki da ƙasa, jinki guda, ka watsa ta zuwa ga kafirai, sai kowace ta shiga cikin idan kafirai, ta sa musu tsoro kuma sun tsere. Wannan jinki da shi ya watsa kafirai, kawai hannun shi ne ya jimka na ƙasa ya watsa. Allah ya umarce shi ce ka ce wa ma ramaita iz ramaita. Allah ce jihon nan da kai ba kai shi, Allah ne isar da jihon. Kai dai iyaka sababi za ka yi riko da shi. Shi yasa kullum muke cewa mu yi riko da sababi. Za ka yi riko da sababi ne Allah ya isar maka sauran. Wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah harama. Haka Allah ya faɗa, haka Iran suke yi. Iran Allah ya ce ku tashi ku yi neman wannan, ku yi tanadi da makamai. Shine wa a'iddu lahum mastada'atun min quwwa wa min ribatil khayl turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum. Sun bi wannan aya. Larabawa suka dogara da Amurka, ta kare su, Isra'ila ta kare su, to su tsaya su ci gaba da dogara da su. Yanzu musulmi, duniyar musulunci, kowa ba ya gane ba wace ƙasa ce ta musulmi wadda take amfani da ayoyin Allah a game da ci gaba da harkar siyasar su. Suwa suke cin galaba, su suke cin galaba. Ina yan demokrasi, ina yan monarshi? Sai kowa ba kan shi amsa. Bayanin da sa Alhaji Bubakar suke yau shekaru da shekaru, a yau kaga ya zama ruwan dare ga duniya. To alhamdulillahi. Dan haka babu durwa international. Wannan Donald Trump shi da yake wawa ne, mahaukaci ne. Wa'ancan duka dama ai tahiyar su ɗaya da Democrat da Republican na Amurka, duka tahiyar su guda. To amma su Democrat manahukai ne, ɓoya ne suke yi. Amma su Republican suna hudduwa ne abin su na gwada izza da sauransu. Musamman sai aka kawo wani tatacce Donald Trump, saboda ƙarshen Amurka ya zo sai aka ka Donald Trump. Donald Trump na ce muku zai ka bala'i a duniya, kuma zai anticipating decline na empire américain. C'est qui est en train de se passer. C'est le déclin de l'empire américain qui est en téléchargement. Wannan ko sa ku gani. Abin da zai faru kenan. Ba abin da Amurka za ta ma Iran. Hankalinku ya kwanta. Alƙawali ne na Allah. Allah ya ɗauki alƙawalin nan. Wa man asaddaqa min Allah qila. Wake Allah gaske zance. To wannan shine magana. Dan haka Allah ya ba jamhuriyar musulunci ta Iran, al-Islam kinan da basu so jamhuriyar musulunci, musuluncin nan sai ya cera. Kafirai kuma yanzu aitin an gansu da manahukai irin su Erdogan. Erdogan ma manahuki ne, duk da muna da alaka da su, amma manahuki ne. Saboda Erdogan ya kama ma Isra'ila a Syria, suka zo suka kawo wannan dan ta'adda gashi da suna na Al-Qaida, shine Muhammad al-Julani, wanda suke cewa yanzu Muhammad Ash-Sharah. To dan ta'adda ne wanda aka sa wajen kusan miliyon abin ne ya 20 na dalas a bisa kanshi. To yanzu gashi shine shugaban kasar Syria a gaban idan kowa. To kuma meye kuma za a zo a gaya muku wa kirkiro ta'addanci? Su wane ne 'yan ta'adda? Larabawa da Amurkawa da Isra'ila su ne Boko Haram, Al-Qaida, ISIS, duka su ne. Ka ku kara ka ku rage. Yau muke muku fashin bakin wannan. To wannan
al'amarin da yake faruwa kenan. Droit international dama an yi shi ne saboda waɗannan kankanan kasashe wanda ba su da ƙarfi. Majalisar Ɗinkin Duniya an kirkiro ta ne après la Seconde Guerre mondiale pour continuer donc vraiment à dominer donc les pays gashi da suna da tiers monde masu karamin ƙarfi, saboda shi aka kirkiro su wannan. FMI an yi dan ayi appauvrir kinmu ne. To kuma menene Majalisar Ɗinkin Duniya an yi ta don dan a samu sai lemuwan politik wanda za a yi jere kinku. Ita kuma wancan dan a talauta ku da sunan kullun ku je a baku bashi wanda ba za ku taba biya ba kuma ba za ku taba develop ba. Wannan shine duk wanda ya san menene siyasar duniya. In baka san wannan ba to kawai ka je duk diplom kin da aka baka ƙarya kake kawai. To irin su ne ake ka a Afirka. Profesa ne bisa kan masani ne na siyasa ta duniya, masanin Sahel, masanin waye kaza kaza da aka ake kawo su. To Allah ka samu dace. Da haka Droit International Donald Trump ai da ya zo shi ya ƙara tona asiri, ya ciccire komai da komai. Yanzu gashi ya shiga uku, ya rasa yadda zai, yanzu ya ce a kawo mishi jirgin wannan wanda ake ce ma apocalypse. Kun ga duka apocalypse me duka cikin abubuwa ne na eschatology wanda su Yahuda da Kirista sun san da shi. Yakin zai juye koma na addinai ne, ina gaya muku. Zai koma guerre civilisational ne. A yanzu lalle akwai zancen harka ta wani tattalin arziki, ta wani geopolitik da geoeconomy da geostrategy da sauransu. Mais ça va se transformer en une guerre de religion. Wannan ku rubuta ku ajiye. Kuma wannan ça fait partie des grands signes de la fin des temps. Wanda bai san eschatology ba, kaga wannan fashin baki ya sallama ba zai iya ba. Duka zai shaci faɗi ne. To Allah ka sa mu dace. Wannan alamomi na tashin kiyama ne, manya-manyan alamomin tashin kiyama su ne muke vivir a yanzu, wanda manzon Allah ya mumu bayanin su shekara 1447 da suka wuce. Manzon Allah mu bayanin wannan abin da yake faruwa. To mutane kamar yadda nace muku yanzu bisu da ilimi a game da abin da ya shafi ilimin akhiriz zaman. Malumai diya basu da ilimi na wannan fagagin, bisu karance shi ba. Amma duk wanda ya karanci ilimin akhiriz zaman, abin da yake faruwa yanzu bai ɗarme maka kai. Shi yasa na ce kamar yanzu analysis geopolitik ta yanzu, in ba ka da ilimi na eschatology, analysis ne za ka rika yi waɗanda suke da rauni, ko analysis wanda za ka yi waɗanda gaskiya za ka rika buga gehe, musamman inda ya shafi gabas ta tsakiya. To yanzu duka duniyar ma abin da ake yin, Isra'ila ita ce take ikon duniya. Isra'ila dai da kuka gani ita ke ikon Amerika. Na gaya muku ba Amurka yau shedan Yahoo Trump wannan yakin baya son shi, amma babu yanda zai, saboda Epstein file. Epstein kuma shi kuma agent kin Mossad ne. Mossad kuma su ne agents na bincike na Isra'ila. To Donald Trump babu yanda zai, yan Mossad su suka kawo shi iko, su ne IPAC. Na muku bayani. Na ce muku Donald Trump ba yanda zai, dole sai ya kai ma Iran hari ne ma. In bai kai mata ba ma hari, to karshen ta Yahuda za su iya kashe shi. Ya san da wannan. Yanzu hakan ga ya kai hari ya sare. Iyanan iya cewa wai aje a tsagaita wuta. Iran za ta tsagaita mishi wuta a yanzu. Ya za ta tsagaita wuta. Kuma Saudi Arabia wannan kaɗan ne suka gani, so mun taɓa ne. Wannan Aramco da aka je aka rabka, wallahi so mun taɓa ne. Iran he ta shashahe da yawa daga cikin waɗannan abubuwan na duk wani tanki na mai, na wani gas. Na muku fashin baki da jimawa. Na ce za su bugi Iran. In suka bugi Iran ga abin da zai faru. Suna bugon Iran, na ce za ta yi shut down kin Strait of Hormuz. Ya kai watanni da watanni da na gaya muku abin da zai faru kenan. Ta yi shi ko ba ta yi ba? Ta yi. Na ce ana bugon Iran, duka waɗannan lebaz militar American sun tashi aiki. Suna nan ga tashi aiki ko ba su nan ga tashi aiki? Ya faru ko bai faru ba? Gashi nan lokaci ya bamu gaskiya. Na ce suna bugon Iran wannan karan. Na ce sai Iran ta bugi Aramco. Ta bugi Aramco a yau, ko ba Aramco bace aka turo a nan cikin kafal wannan. Na haɗu wannan can ko ban haɗi ba. Duk wannan abin da Iran za ta yi, na ce ku rubuta ku ajiye, in dai muna da rai da lafiya sai kun ce Alhaji Bubakar ka gaya mu haka. Haka ta faru. To, da haka in baka da ilimi na eschatology, siyasar gabas ta tsakiya, in ka ce Pan-African za ka rika jin wai abin da suke fashin baki, ko title kin wa'annan za ka ji ana ce maka wancan expert ne a bisa kan kaza, wai siyasar duniya a tabo su a jami'ar kaza kaza. Wannan ba za ta baka, wallahi ba sa abin da ke horon gabas ta tsakiya ba. In dai baka san eschatology ba, to wannan matsalar kalma ka taba ta. Duk wanda ka ji kawai shaci hudi ne zai. To Aramco wannan rafkar da suka mata kaɗan ne, za su ci gaba da rafkar Saudi Arabia. Ku rubuta ku aji. Saudi Arabia ba ta tawakkali da Amurka ba, ta ce Amurka za ta ba ta tsaro ba Allah ba. Ba su yi tawakkali da Allah ba. Kuma Allah saka ma da wannan malami da aka turo a cikin kafa, wanda ya ce anan mu ba zancen harkar sunna ba ake, ko harkar shi'a. Ba a zancen sunna ko shi'a. Duniyar musulunci ce ake kai ma yaƙi yanzu. Ka bar duk wata zancen aƙida kamar da shi da kote.
babu zancen ahlus sunna anan, babu zancen shi'a anan, al-islam ce ake kai ma yaƙi. Harin da ake ma Iran da sunan wai a yaƙi musulunci ne, saboda jamhuriyar musuluncin ce ba sa so a huda sunan Islam a ka demokradi Iran, shi yasa Amurka take mata yaƙi. Ita kuma Isra'ila tana mata yaƙi saboda ta cika wannan gurinta na wannan abin da take gani na Le Grand Israel prophecy kin wannan wanda take cikin Talmud. Ita Isra'ila ga abin da take ma, ita kuma Amurka ga abin da take ma, dan ta je ta sace musu man su saboda ta yi aretakin de-dollarization, hwado dala. Kowa da abin da yake diba, amma Isra'ila ita ta yi ganin riba a cikin wannan abin saboda mi, ita abu ne take na addini, ita kuma Amurka abu ne take na kuɗi. To Isra'ila kwace tunda kuɗi ke so babu damuwa, zo kaza kaza, ita kuma Isra'ila ga bukatar ta, kowa da bukatar shi, kun gane. Dan haka wannan yaƙi ne wanda zai juye koma yaƙi na addinai, kuma inda za a ta yi kenan shine a cikin wannan manya-manyan alamomin tashin kiyama da manzan Allah ya jero su a cikin hadisin wannan wanda na kawo muku. Alamomin tashin kiyama 10 na kawo muku, su ne ad-dukhan, ad-dabba, wa khuruj ad-dajjal, wa nuzul Isa bin Maryama, wa khuruj Yajuj wa Majuj, wa salasatu khusuf, khasfun bil mashriq, khasfun bil maghrib, khasfun bil jazirati al-arab, wa narun takhruju min al-yaman wa tatrudu an-nas ila mahashrihim. Kuma sai wa dulu'i shamsi min magharibiha, wa dulu'i shamsi min magharibiha, rana za ta fito ta ga inda ta fada. Wannan in na samu dama, tunda akwai baki diya da suka shigo kafa, wannan wani maudu'i ne wanda na yi imani zai wahala a ce suna jin shi a saman wa'ansu mumbarai da suka saba ji. Wannan wata jami'a ce na ahalin Riyadu Salihin, tunda akwai sabon ɗalibai da suka shigo, zan dawo bisa kan wannan maudu'i dan wa'ansu su amfana, tunda na san wannan maudu'i ne wanda ban saba ji ba a Afirka ana yi. A bisa kan dandali dai mumbari da ake waɗannan, a ɗauko muku wannan alamomin tashin kiyama guda 10 a muku detayi, a ba ku ilimi ku gane me yake faruwa, zai wahala. A kawo muku su a muku detayi, ad-dukhan a ɗauki lokaci a yi darasu, ad-dabba a kawo muku miye ad-dabba, wa khurujud dajjal miye ad-dajjal, da kuna ji ana cewa dujal miye dujal, nawa suka taba jin labarin dujal, nawa suka taba sanin wane ne dujal, me zai in yazo duniya. Ɗan ahalin Riyadu Salihin ɗaliban malam Faffa sun san da shi, suna iya baku darasi a game da shi. Shekara 12 wannan kafa take, ba yau bane. To abu ne in kana shi ko yau da gobe, ai baka da buƙatar wani littafi ko wani, akan ka ne zaka yi. Shekara 12 nake wannan abu, kenan baka da buƙatar wani littafi ko wani ka shirya wani abu. Ba wani maudu'i da nake shirya la fakara, iyaka kawai waya ce zan ɗauka shi kenan. In aka ce bismillah, kawai abin da ya zo daga kashi ne za a faɗi, ko fashin bakin na siyasa ko na addinin. Ba wani abu da ake rubutawa, saboda yau da gobe ne kullum ana yin abin. Allah ka sa mu dace, Allah maɗaukin sarki ka taimake mu, Allah wannan bala'i da muke gani ya bullo kai, Allah maɗaukakin sarki, Allah ka kare musulmi, Allah ka ɗaukaka tutal musulunci, ka ƙasƙanta kafirai da kafirci. To wannan shine bayanin da na yi tun can a game da shi wannan al'amari na Iran. Na Amurka da Isra'ila za su bugi Iran, amma ba za su ci nasara ba. Insha Allahu, Amurka da Isra'ila ba za su taɓa baka ƙarshen Iran. Wannan ku kwanta su da hankalinku. In ayatullahi nawa za su kashe, ba za su cimma gurin abin su ba. Allah ya ji karan ayatullahi al-Khamenei, Allah gafarta mishi, Allah ya karbi shahadar shi, da shi da Ahmadinejad sun kashe har tsohon firizidankin Iran Ahmadinejad, wanda ya yi ta walakanta su a nan bisa kan tribune na United Nations General Assembly. Ahmadinejad, Allah ji karan shi ma sun kashe shi. To amma akwai rahoto wanda naga iya yawo ana turo mini cewa an kashe shedan Yahoo. To wannan gaskiya information kin bani da ita, ban ga wata kafa ba credible wadda ta yada wannan information swadi zan ke ne dan Yahoo ko shedan Yahoo don ka yi ta ciye. Don ka dai muna fatan zai mu mummunan karshe insha Allah. Ba wanda zai yi fito na fito da Allah kai labari, da shi da Trump sai sun yi walakance mutuwa insha Allah. Muna ta la'anta su, muna ta tsine musu albarka. Allah tsine musu albarka da Trump da shi da shaidan Yahoo. Za su yi mugun mutuwa insha Allah. Walakantaccen mutuwa za su yi. Wa'annan kakku damu. In ma a yanzu ba a kashe su ba, za su yi walakantaccen mutuwa. Kuma Trump ya sare a yanzu, wai a tsaye da yaƙi. Shi shaƙi, wai a tsaye da yaƙi. To wa'annan la'anannu da Trump da shi da shaidan Yahoo sai su yi mummunan ƙarshe. Kuma shi ayatullahi al-Khamenei, alhamdulillah, rayuwar shi ta yi albarka. Dan shekara 86 miye bai gani ba a duniya.
sun sa yayi mutuwar shahada kuma alhamdulillahi Allah karbi shahadar shi 86 revolution kin wannan tare da su aka fara ya tafi yaki na Iran Iraq ma su Ahmadinejad kina sun tafi yakin Iran Iraq suna yara kai kana tsammanin revolution kin Iran akwai wanda ya isa ka karshen ta abin addini ne fa abin imani ne da aqida waye zai hudda musu shi yasa nace duk revolution in babu aqida fa tana iya karewa ko ta tsaya amma duk abin da aka rataya shi da imani na Allah da ayoyin Allah to wannan shine hubayya karewa kuma mutane suna mutuwa saboda shi dan haka regime kin Iran ba wanda ya isa ka karshen shi wallahi Amurka ta yi kadan Isra'ila ta yi kadan kuma Saudi Arabia kadan suka gani wa'annan manahukan rabka Iran ta fara rabka su kenan da su da Qatar da Dubai kun ga an kona otal da yawa a airport kinsa an kona ta Qatar an rabke su duk rabkar su Iran za ta yi kuma insha Allahu sai Allah ba Iran sa a duk wannan monarchy golf kin nan sai Iran ta halaka su duk sai ta shahe su manahukan banza manahukan woshi baya ba nake fatattaka su ai kun sani ai kuma yau ina farin ciki da Iran take fatattaka su muna taya Iran addu'a Allah ya ba Iran sa'a Allah madaukakin sarki ya kaskanta duk musulmi manahukai laraba nan manahukai da aka hada kai da su Allah ya la'ance su Allah ya kaskanta su wallahi voilà les 10 grands signes de la fin des temps et maintenant il y a un signe intermédiaire donc entre les petits signes et les grands signes de la fin des temps voilà il y a un homme qu'on appelle Al-Mahdi. Al-Mahdi, donc les chiites, ils ont leur, c'est-à-dire perception ou bien compréhension de qui est Al-Mahdi. Il y a les Mahdi chiites et les Mahdi sunnis. Mais tous, ils sont d'accord qu'il y aura un homme qui va venir vers la fin des temps, donc on appelait Al-Mahdi. Al-Mahdi, donc il aura le même nom du prophète sallallahu alayhi wa sallam et le même prénom du prophète sallallahu alayhi wa sallam. Même lui, il sera surnommé Mohammed ibn Abdullah. Mohammed ibn Abdullah. Et les sunnis, ils ont leur donc, version des faits des Mahdi, ils ont leur hadith des Mahdi. Et les chiites aussi, ils ont leur version des faits des Al-Mahdi. Selon les chiites, Al-Mahdi, il est déjà apparu. Donc, il est dans la cachette maintenant. Voilà. Et quand le monde sera vraiment donc en crise, peut-être on ne sait jamais. L'un de ces 2 jours-là, Al-Mahdi, il peut sortir, on ne sait pas, on ne sait jamais. On ne sait jamais, il peut sortir. Allahu A'lam. Voilà. Donc il y a les Mahdi chiites et il y a les Mahdi sunnis. Mais tous les deux, ils sont d'accord donc de Al-Mahdi, de l'apparition de Mahdi vers la fin des temps. Et voilà, je vous ai énuméré maintenant les 10 grands signes de la fin des temps. Ad-Dukhan, c'est-à-dire la fumée, c'est ça Ad-Dukhan. Il y a même une sourate dans le Coran, sourate Dukhan. Sourate Dukhan. Donc, cette sourate aussi, donc, ces versets-là, donc, fait partie des versets eschatologiques. Il y a des versets eschatologiques et il y a des hadiths eschatologiques. Quand on dit eschatologie, c'est la science de la fin des temps. C'est ça, eschatologie. Et quand il y a des versets qui sont versets eschatologiques, comme maintenant dans Surat al-Dukhan, le premier verset, donc dans Surat al-Dukhan, Fartaqib, Yawma ta'atu sama'u bidukhanin mubin. Donc, voilà, ces versets-là, Fartaqib, Yawma ta'atu sama'u bidukhanin mubin, le jour où le ciel sera couvert de la fumée. Donc, le jour où le ciel sera couvert donc, de la fumée, c'est quoi? C'est une guerre nucléaire. Même maintenant, le ciel est couvert de la fumée. Avec maintenant les bombardements qu'on assiste là en Israël, donc sur le territoire gazaoui, ou bien donc de l'autre côté avec l'Ukraine et la Russie. Voilà, à Dukhan, la fumée. Et maintenant, il y aura la grande guerre. La grande guerre, les chrétiens, ils sont d'accord de cette grande guerre, les musulmans aussi et les juifs. Voilà. Ils sont tous d'accord. Les 3 grandes religions sont unanimes par rapport à cette grande guerre-là. Et c'est ce qu'eux appellent Armageddon ou bien Apocalypse. Et nous, les musulmans, les prophètes là, qualifiés de Al-Malhama. Al-Malhama. Saboda su da kafare duka ɗaya ne. Duka ɗaya ne a gurinmu. Wallazina kafaru ba'dhum awliya'u ba'd. Allah iya gaya mu
su kafirai sashen su iya taimaka ma sashi. Saudi Arabia tana taimaka ma Isra'ila da Amerika. Kun gani kenan da su da kafirai ɗaya ne. Wallazina kafaru ba'dhuhum awliya'u ba'd. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ce illa taf'aluhu taqun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. To kake tsammani mu goyi bayan Saudi Arabia ko ni Qatar ko ni Allah ya la'ance su. Wa'annan shugabannin su da abin da suke yi gaba ɗayan su Allah ya walakanta su. Allah ya ba Iran sa'a ta walakanta su. Kuma Iran sai ta ci nasara saman su insha Allahu. Amurka karshen ta ne zo, na gaya muku da zaben Trump karshen amfir American ne zo. Kuma Iran in ba su yi hankali Iran za ta ka karshen Amurka. Wallahi ba wani Rasha ba wani China ba. Ba mutane suna ganin wani Rasha wani China wani waye. Kar ku sa kanku da wani mi. Iran ba ta neman taimakon kowa sai Allah fa. Ƴan Rasha da kansu Putin da aka ce mutane suna matsawa suna cewa me yasa Rasha bata shigo ba, me yasa China bata shigo ba. Iran ta ce kar su shigo. Kuna ganewa? Yo kun san suwaye musulmi? Kun san suwa ne Iran? Wai kun san jarumtaka ta Sayyidina Ali kwa? To wannan wa ƴan ahli baiti ne. Wa'anda suke kare mutumci da kima na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Suna so a ce musulmi masu rauni ne suna neman taimako ga Kirista ko ga wani? La ilaha illallah. Ba ku san suwaye ƴan Iran ba shi. To amma yanzu saboda Allah ya daga alƙadarin su, Allah ya kawo wannan yaƙi na Iran. Musulmin ma a yau da basu san Iran, yau suna son ta. Har da waɗanda in ka je kai magana ma a game da Iran suna ce maka ƴan Shi'a ne kai, ɗan Shi'a ne, ƴan ahlus sunnat wal jama'a, yau su ma suna yaban Iran. Alhamdulillahi. Ka gani aka ce gaskiya, aka ce ita tana nan sunanta gaskiya. Kuma duk wanda ya ƙi gaskiya sai bata. Fa ma za ba adal haqqi illa dalala. Duk wanda ya ƙi gaskiya sai bata. Duk wanda a da suke son ransu suna ‘yan shi'a kafirai ne, ‘yan shi'a sun zagi sahabban manzon Allah, saboda haka ai su ba musulmi ba ne. Ina suke yau, su zo su bada fata wannan. Sa iya bada ta a yau, ba su iya bada ta. Su kuma wa'anda an musu wankin kwakwalwa ne a Saudi Arabia. An wanke musu kwakwale, a can suka yi karatu. Mun haska muku su, mun haska muku, kar ka ga wani tsohon malami, kar ka ga wani an ce maka profesa ne. Abin da ya koya ne, in ƙarya aka koya maka ita ce ka zama expert, in ka zo ita za ka yi fashin baki a game da ita. Ba za su iya huta daga wannan kadirkin abin da aka koya musu a Saudi Arabia ba. An je sun yi darul hadis, an ba su wani profesa na darul hadis, me za su ma abin da suka koya ne. Kwallo su batta huta ta maka wani lissafi fiye da wannan. Wani ilimi ne za ka ɗauka to? Sai tsahin littafan da aka koya musu a can su zo su sa littafin ilimi na kaza, wane ne, bainal waye kaza a zo a ɗora musu. To wayansu daga can an kare musu an dora musu wannan abin da aka dora musu daga can takbir ta Allahu akbar shikenan abiya rima sha kida ko haka to ya za yi ko wansu aka musu addu'o'i kawai na tatsiniya aka musu wansu addu'o'i wanda kawai ba su da alaka da Qur'ani kawai na tatsiniya a ba su tsoro a ba su waye to kuma mutanen mu haka suke shi yasa nace yanda na karanci kwakwalen yan Niger ko yan Najeriya ko yan Afirka wallahi in ina son fatawa irin wanda kuke so kullun zan rika muku ita na san kwakwalen ku wallahi inda irin wannan fatawar da malaman ku suke na minbari wallahi da kullun ina ga maudu'an da zan yi Allah kaɗai sani in ina neman kuɗi da addini in dai neman kuɗi zan yi da addini wallahi inda irin nasu zan yi tunda su shago ne suka bude ni ba neman kuɗi ba nake da addini ni ina addini saboda in tsirar da rayuka dan in je in shiga aljanna ba ni neman komi da sunan addini dan ka biya ni ka bani wani kuɗi wannan kafar da ne na koya ma ɗalibai hadisi amma ni nake ba su kuɗi dan in yi encouragement su karanta hadisi wani ya taɓa bani dala a nan ahalin riyadu salihin na taɓa cewa zan sa wani maudu'i kaza zai wata biyu don haka ina buƙatar waye to don haka yanzu ga azumi nan shi ma ka gani an buɗe shaguna da yawa na neman kuɗi da sunan taimaka ma kaza waye taimako iya da kyau a taimaka ma marayu a taimaka ma waye gajiyayyu duka iya da kyau amma da yawa daga cikin wannan su ma akwai kasansu da za su hudda to don haka wannan duk mun san irin yadda ake ci da addini yanzu to mu ba 'yan ci da addini ba ne 'yan amfani da addini ne da ilimi da wahayi don mu fahimtar da al'umma miye addinin musulunci tunda Afirka yanzu ana son saiti ko a game da addinin musulunci na gaya muku yan Afirka suna son saiti saboda matsalolin rashin fahimtar abubuwan na aƙidin sheka musu boko haram su waye tunda aje a kai ka wata ƙasa ma a baka scholarship akwai hatsari in baka san miye aƙidar da za a koya ma mutanen ku ba don haka wannan shine yanzu wannan gashi nan dai lokaci iya bamu gaskiya a game da abubuwan da muke faɗi shekaru da shekaru wallahi shekaru da shekaru wannan maganar nake yin ta nace lokaci zai zo wannan abin da nake faɗi ku da kanku za ku gaskata ku ce malam fafa kai gaskiya
wallahi da mun yi ta tugumal ka muna cewa dan shi'a ne kai, muna cewa mummunal aqida gare ka, wata sabuwar aqida. Allah Allah mun gode maka. Ko yanzu Allah karbi mu mun gode mishi. Kuma jihadin da muke a Afirka alhamdulillah muna yi saboda Allah. Mun huddo da 'yan Najeriya diya daga cikin rudani, 'yan Nijar ba a zanci. Sakamakon fashin baki da muke na addini ko na siyasa, wallahi mun raya rayuka da dama. Mun raya rayuka da dama a Nijar ko a Najeriya. Ba sahiyar da za ta yi sai na samu sako daga Najeriya, ruwan sako daga Najeriya. Kabin in samu sako biyu na Nijar, na samu sako wajen 100 na 'yan Najeriya. Na godiya, na Allah saka da alkhairi, na muna maka addu'a Allah saka gama da duniya lahiya, Allah ya baka aljannal firdausi. To me nake so wanda ya huce wannan? Alhamdulillah. Allah ya sa waɗanda ba su gane ba su gane. Masu gaba da irin su malam faffa saboda aqidar su, ku yi hakuri, kuma za ku gane. Wanda bai gane ba a yanzu kuma ai sai ka mishi kawai ka shafa addu'a kawai ka wannan. Muna ga muku addinin nan sai tire sample. Allah ya kwatanta a cikin Qur'ani, wa ma ja'ala alaikum fid din min kharaj millata abikum ibrahima hanifa wa ma kana minal mushrikin. Ga waɗannan kuna gani larabawan wanda malaman ku suke zuwa suna kariya suna cewa ai Saudi Arabia sun yi waye larabawa matan balarabe waye na balarabe, in kana so ka ga tsafta ka je ka ga, in kana so ka ga hidima, wai shi komi baki ba shi bane balarabe ne. To kuma ka ce balarabe ya rena ka, dan mi ba zai rena ka ba? Tunda kai ma ka mai da kan kaskantacce a gurin balaraban, yau dan mi ba zai kaskanta ka ba yau? To da haka wannan abakan Amurka ne, abakan kafirai ne. Wannan Saudi Arabia babbal aminiyar Amurka da ita da Qatar da Emira, kattan kafirai ne, tunda abakan kafirai ne. Mana ba haka ba, Allah ya hadi mu, wala tattakizul mu'minina kafirina awliya min dunil mu'minin. Kadda mummune su yi riko da kafirai a matsayin abakansu a duniya, su bar mummune ƴan uwansu. Ya za a yi ku rike Amurka da Isra'ila ku bar Iran? Wannan gaskiya ce? Wannan gaskiya ce? Wanda yake cewa la ilaha illallah ka ce shi kafiri ne, wai ka ce wai ba musulmi bane, ka je ga wanda yake aibata addinin ka, ya aibata al-Islam, ya aibata annabin ka Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ana kashe ƴan uwanku a Palestine, ba ku yi komi ba. Wanda suke kama ma Palestine aka ce ai da su da Isra'ila ma dan juma da dan jumai ne. Wai wannan professor ne ke faɗin wannan, dakuta ne ke faɗin wannan na addini. Ɗaliban shi kuma su ce Allahu akbar at-takbir, yace ai ƴan shi'a jahilai ne. To gashi nan wannan su ne manyan malaman da suke kwankwada musu aqida su sha. To dan haka alhamdulillah ɗalibanmu da dama sun gane, sun biyo, ba yau ba wa'ansu wanda suka yi hankali da dama suka biyo, suka gane, suka dawo daga rakiyar wannan abubuwan da aka koya musu na aqidin nan, suka samu lafiya, aka ɗora su kuma bisa kan hanya ta neman ilimi mai amfani, ba ilimin hayaniya ba na gaba, na kin mutane, na kai kaɗai ne tsarkakakke, kowa ɓatacce ne, kowa mashirki ne, kowa ɗan bid'a ne. Malamin ka ya ɗora ka, kai ne ahlus sunnatu, ke ce ahlus sunnatu, kai kika san sunna, ko wacce bata san sunna ba. To Allah ya shirye mu dukan mu baki gaba ɗaya, da mazan mu da matan mu. Da yawa sun gane daga cikin matan, daga cikin mazan, alhamdulillah. Muna jin daɗin haka, kuma duk wanda suke mu addu'a na alkhairi, Allah muku hiye da haka nan. Amma wannan aya ce kadai a gaban mu abin da ke faruwa a Iran. Kuma wannan yaki zai koma na addini, kuma wa zai ci galaba? Musulmi za su ci galaba. Ko gaba na bai faduwa, Amurka da Isra'ila wallahi bisu ka karshen Iran, wallahi ina ga muku. Ku je ku kwanta su da hankalinku, wannan zaka samu raunin imani ma, kai tsammani Amurka da Isra'ila za su ka karshen bayan Iran. Yo Iran ita kadai ce al-Islam ho yanzu. Ita kadai ce take representan musulunci, kuma kana tsammani Allah zai ka karshen musulunci ne? Kafirai su hau saman shi. Allah ya hodi. Walan yaj'ala Allahu lil kafirina 'ala al mu'minina sabila. Kai imani da wannan ayal, to in kai imani da ita ka tai kwanta su da hankalinka. Wallahi Allah, Amurka da Isra'ila, Allah bisa ka karshen Iran. Iran he ta ga bayan su. Kuma wannan yaki an fara shi karshen ta shine zai kai hal al-malhama, la grande guerre da manzon Allah ce al-malhama, babban yaki da za a yi wajen karshen duniya. Kuma wannan mun shiga cikin min alamatu sa'atul kubra, wanda zan ci gaba da yi a game da shi. Alamatu sa'atul kubra, manya-manyan alamomin tashin kiyama, ad-dukhan. Muna cikin ad-dukhan kenan yanzu. Zan ci gaba da fayyace muku menene ad-dukhan kafin mu zo a game da bayani na gashi da suna wa khurujud dajjal, fitowar dujal, da nuzulu Isa ibn Maryama, da sabkal Isa dan Maryam alaihi salatu wassalam. Insha Allah, Allah ya sa mu dace, Allah taimake mu, Allah taimaki jamhuriyar musulunci ta Iran, Allah kaskanta kafirai da manahukai kasashen Laraba, Lemonar Shidi Gulf, Allah ya dammara su tare da abakansu kafirai Amurka da Isra'ila, amin. To don haka lokacin shan ruwa kusa a nan, zan dakata daga nan. Abinda ne daidai game da katar ne daga Allah,
abinda ne kuskure karamci ne na ilimi da tuntuba harshe da shedan. Allah saka ma da ƴan uwa duka da suke mu addu'a na alkhairi, Allah muku shaida haka, Allah sa da huskokin mu aljanna ta firdausi. Wannan azumi da muke Allah ya karba, Allah ya kare kasashen musulmi daga wannan fitintunu na ƙarshen zamani da suke bullowa. To zan dakata daga nan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Le prophète sallallahu alayhi wa sallam a dit donc à ses sahaba là que Al-Qiyama ne s'arrêtera pas si tant est que vous ne verrez pas ces 10 grands signes là. Et maintenant, le prophète, il a énuméré ces 10 grands signes de la fin des temps. Voilà les 10 grands signes de la fin des temps. Le prophète, il a dit Ad-Dukhan, Ad-Dabba, wa khuruj ad-Dajjal, wa nuzul Isa ibn Maryam, wa khuruj Ya'juj wa Ma'juj, wa salasata khusuf, khasfun bil mashriq, khasfun bil maghrib, khasfun bil jazirat al-arab, wa narun takhruju min al-yaman wa tatrudu an-nas ila mahashrihim. ونزول وطلوع الشمس من مغربها وطلوع الشمس من مغربها. Voilà les 10 grands signes de la fin des temps. Et Ad-Dukhan, c'est-à-dire la fumée. C'est quoi la fumée? La fumée, les gens, il y avait des marabouts, ils ont dit bon, la fumée, c'est quand donc la famille du prophète a été chassée dans le désert. Maintenant, à cause de la faim, quand ils lèvent leur tête vers le haut là, ils ne voient que la fumée. C'est ça Ad-Dukhan. Bon, ça, en tout cas, c'est ça leur compréhension. Donc, de ces hadiths là, Ad-Dukhan. Ad-Dukhan, c'est quoi Ad-Dukhan? Maintenant, Ad-Dukhan, moi, je vois que c'est une guerre nucléaire. C'est la fumée. La fumée, c'est quoi? Maintenant, hier, avant-hier, depuis Gaza, qu'est-ce que vous constatez? C'est la fumée. C'est ça la fumée. Ad-Dukhan, Ad-Dukhan, ça fait partie des grands signes de la fin des temps. Ad-Dukhan, la fumée. C'est-à-dire, il y aura une guerre. Et cette guerre-là, c'est Al-Malhama. Et Al-Malhama, donc voilà, c'est la guerre donc, civilisationnelle qui aura lieu avant la fin des temps. Cette guerre sera transformée en une guerre de religion. Comme l'a dit Linda Lerbaoui, je suis d'accord avec l'analyse de ma sœur Linda. C'est ça, donc, Al-Malhama. Le prophète nous a dit, donc, dans un hadith authentique, Al-Malhama. Et Al-Malhama fait partie des grands signes de la fin des temps. Les grands signes de la fin des temps. Maintenant, c'est-à-dire la fumée, c'est la guerre, donc, c'est la guerre nucléaire, peut-être il y aura une guerre nucléaire qui va venir bientôt. On ne sait jamais. Allahu A'lam. To wannan kamar yadda na ce wata ran fashin baki irin na gabas ta tsakiya ko na siyasar duniyar ma sai ka koma cikin eschatology zaka gane. Yanzu Donald Trump ya ce a kawo mishi wani jirgin wannan wanda kamar in akwai guerre nuclear ne, kuma me aka sa ma jirgin? Sunan shi Apocalypse. Ina suka dauko Apocalypse kin? Cikin eschatology ne. Kuma yanzu da Donald Trump na ce muku babu makawa, dole Donald Trump sai ya kai ma Isra'ila yaki. Tunda mutane suna irin wannan analysis geopolitics ne bisa kan angilkin siyasa, harkar tattalin arziki na economy, bisa kan harkar de-dollarization, duka wannan akwai nashi. Amma abin da yake a ƙasa wanda saboda shi ake yakin shine yaƙi ne na addinai, ku gane. Akwai zancen saboda yanzu ya je a taken Venezuela, Trump ya kama Maduro, yanzu iya so kuma ya ƙara samu Iran, ya ɓata al'amarin Iran, saboda kenan yanzu don ya yi arrêtakin de dollarisation, saboda Iran, donc c'est le deuxième grand producteur du pétrole mondial, ou troisième grand producteur donc, du pétrole mondial, l'Iran. Donc le Venezuela, c'est le premier producteur donc, du pétrole. Et après le Venezuela, c'est l'Arabie Saoudite et c'est l'Iran. Voilà. Et il y a l'histoire de dollarisation, je suis d'accord, je ne nie pas ces faits, mais ce qui est caché, donc, c'est-à-dire c'est un conflit civilisationnel. Le conflit est civilisationnel plus que politique. Et les Israéliens, ils veulent construire le troisième temple. J'ai parlé du troisième temple d'Israël ici dans ce forum. Ils veulent construire le troisième temple. Le troisième temple, c'est quoi? Le premier temple, c'est le temple que Salomon avait créé. Et ce premier temple a été détruit par les Romains. Et maintenant, après les Romains, ils ont créé un... Non, il a été détruit par les Babyloniens.
Le premier temple que Salomon avait construit donc en Palestine a été détruit par les Babyloniens. Les Babyloniens, maintenant, ils ont reconstruit un deuxième temple. Le deuxième temple aussi a été détruit par les Romains, les Crusaders. Hein, les croisés, les chrétiens croisés, ce sont eux qui ont détruit le deuxième temple. Maintenant, ils cherchent à établir le troisième temple. Voilà. Et maintenant, à travers c'est là, il va falloir donc faire des rituels et autres là. Et maintenant, il y a ce qu'on appelle la numérologie, le kabbalisme, donc dans cette religion judéique. To wannan abin da suke yi kamar tsahi ne su Yahudawa abin da suke kenan yanzu ya la numerology ita ce wadda suke yi na numero le numero 6666 6666 da wani abu da za ku rika gani kamar yanzu wannan numerology kin ne suka tahi na aje a bige Iran ko ai wani duk abin da suke tahiya suna tahiya da ilimi na alƙalima abin da ake cewa ilimin alƙalima to shine suke yi yanzu kuma suka ce Trump shine prophétie juif ta zo cewa c'est Trump qui va amener donc fin donc à ce régime iranien. Et donc Trump donc il est venu de la prophétie juive, soit disant que c'est lui qui va donc vraiment amener donc la fin de l'Iran. Parce qu'il est le 47e président américain et cette révolution a 47 ans. Donc 47, donc c'est lui qui va amener donc la fin du régime iranien. Voilà. Et ça, c'est le juif. Donc ils ont un livre là, donc da ake ce ma wannan gashi da suna Talmud. A cikin Talmud aka rubuto cewa ke wannan Donald Trump wai a hadda sunan shi a cikin Talmud. Kuma an ce Donald Trump shi zai maido capital gashi da suna Israelian ta komo Jerusalem ta koma Eternal Capital of Israel, Jerusalem. Waka Jerusalem, capitale éternelle d'Israël, c'est Donald Trump. Donc, qui a milité pour l'accord d'Abraham? C'est Donald Trump. C'est quoi accord d'Abraham? L'accord d'Abraham. Combien de pays ont signé? Il y a 5 pays. Il y a les pays comme l'Arabie Saoudite, Qatar, il y a l'Égypte, il y a les pays comme Dubaï, Émirats, et il y a les pays comme Maroc, en Afrique. De muke ce muku qu'en Afrique, le Maroc est l'allié direct d'Israël. Les gens ils disent non, c'est pas ça. Donc aujourd'hui, le Maroc a condamné la frappe donc iranienne sur l'Arabie Saoudite et Israël. Est-ce que vous pouvez comprendre cela? Un pays africain a condamné l'attaque de l'Iran sur les monarchies du Golfe. Lui, il ne se soucie pas de l'assassinat donc de ses guides religieux, de ses guides suprêmes, Ayatollah Ali Khamenei. À combien de reprises Maroc? Le Maroc, c'est Israël. Le Maroc, c'est Israël. C'est les États-Unis. C'est des sionistes. To wannan su ne yanzu wani suke so a ji a yi alaka da su. Marocain. Gwamnatin Maroko. To kun gani? Wala. Ga abubuwan da suke faruwa. Mutane ku gane ga abubuwan da suke faruwa a duniya. To wannan sai kana da wannan ilimin zaka gane irin waɗansu fashin baki na siyasa ta duniya. Si tu n'as pas donc une connaissance donc en eschatologie, wallahi summa tallahi, tu ne peux pas comprendre, tu ne peux même pas wannan les analyses là ka bar su ma in dai analyse ne an ce qui concerne yanzu ka gane ko wani geopolitique musamman abin da ke faruwa gabas ta tsakiya in baka da ilimi na eschatologie ka bar shi. Don haka wannan gashi da suna saura pan-african wa'annan ba su iya fashin baki na siyasa ta gabas ta tsakiya paske su ba musulmi bane. Ba sa abin da ke kasa ba. Kenan je ne peux même pas abin ne irin wannan essayer in bata lokaci na in shurari wani yan pan-african bisa kan problem kin gabas na tsakiya saboda shi c'est pas un musulman. Parmi eux, il y a beaucoup de kémites. Et ils sont donc anti-islam. Et pour eux, tout ce qui est islam est arabe. Et donc, raison pour laquelle ils ont cette haine-là contre les arabes. Ce n'est pas de haine contre les arabes parce que pour eux, tout ce qui est islam, c'est arabe. Voilà. Il y a beaucoup de kémites comme ça et ce sont les panafricains. Et on les appelle panafricains de sauransu. To, su yan kishin Afrika ne, amma ba su sani ba su yin la part des choses entre l'islam et puis arabe. Et ils font l'amalgame. Ils pensent que tout ce qui est musulman, c'est arabe. Voilà. Donc voilà. Et ils ne savent pas que le prophète a été envoyé donc pour toute l'humanité, pas seulement pour les Arabes.